Kwankwasiyya, Kwankwasiyya tushen ki kungiyar WeMove, ku zo mu shigo WeMove, ni mata siyo ina bayan WeMove. Kwankwasiyya ta haifi. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu girma manyan baki, masu girma iyayenmu mata, masu girma yan uku matasa, masu girma ma'aikata Alqur'ani, ina mana sallama irin ta addini musulunci. To kamar yadda dan uwana ya faɗa, wannan rubutu Abubakar Zakari ciyaman na karamar hukumar taron. So ba zan yi amfani da daban nan, ba zan faɗa abubuwa da yawa ba. zan yi amfani na farko dai da ce su mahaddata Alƙur'anin nan murna wannan gagarumin nasara da suka samu a rayuwarsu. Ina musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su ikon wannan rike Alƙur'anin nan, Allah ya sa kuma su amfanar kuma ya amfanar da su. To kamar yadda ina muka faɗa, kuma muna da uzuri daga nan akwai wani taro da za mu je. Zan yi amfani da wannan dama a madadin shi mai girma sanata Muhd Samir Hanga, zan ɗaukan masa wannan kalanda guda biyu a kan kuɗi naira 50,000. Haka zalika a madadin ƙungiyarmu ta matasa ta WeMove Kwankwasiyya wadda nake jagoranta a ƙasa, su ma zan ɗaukar musu guda biyu a kan kuɗi naira 50,000. Allah ya saka da alheri.